wa kike so ne ni take kauna ka ja baya ni take kauna mana wai ya haka ne so ne ke taba zuciya a biyu ya sanya mutum biyu kuma a damuwa so ne ke taba zuciya daya ya sanya mutum biyu kuma a damuwa so ne ke taba zuciya a biyu ya sanya mutum biyu a damuwa gane gabanki ina ta begenki kada ki bari ni ki bi shi sahiba a so da kauna a taki na yin so zama ta so kin ba ni na kurba ki gyala wacan ki zo gare ni ya mai kyawu a bari duba dan na kula ba ya san ki sai dai illa ya saka ki da abuwa shi na san ki a zuciyar rasa kin ga akan so ni nake gaba manta da shi aku ne uban zance karki biye shi yasa ki fara gaba manufa ta ne ki dauke ni ina zama an banki nan gaba kin ga zubin ki kamar zubi na ake bar wancan nan Allah da damuwa batu na kulawa da ka kummini gashi kuna kuma sani damuwa wancan yana so kai kana so na hakan zai kora nutsuwa amma na barwa Allah zaɓi na a gani na zai fi kyautuwa dai shi ne za ya gane mai sona da za ya tire ni damuwa maza amalan ka kauce da wa kake cewa zubin kuna kama kalle ta ka kara kallon ta za ka fahimci kwarai muna kama yau kuke ta musu a kaina bayan ba wanda na bawa ragama da makusasanta a juna ku hakan zai sa ku guje wa dawa